I'm a king in the jungle, people. Shera wa ku kuraren ku bari na je jungle ban ga kowa ba. Abu ne biyar wasa Eh? ne biyar wasa ne. Kai na me mada mafarki ne a daidai kan junction din nan wani mai kuɗi ya zo wucewa ya faka mota ya ban miliyan 5 shi ne muke zaman jiran shi a tun safe nawa miliyan 5 wallahi tare za a raba. wallahi in ka isa Allah ji ne mun kai mafarkin ko ni Wallahi ina ma wayo ma. 5,000 za ka ba shi wanda. Wallahi ba zan kai. a ina cewa ma 10,000 5,000 za ka da ba shi. uwarka kai mafarkin Wallahi sai an raba. kai ka mun mafarkin in ba 5,000 dan baka ba Allah Wallahi ba zan karɓa. wallahi Uwar sama ya. Wallahi ba. kai shi da kuɗi na da ka da kyan da uwarka ba ka da da'a